To jama'a assalamu alaikum, ni sunana Ahmad Eti, edito a masana'antar Kannywood, wato mai tace hoto kenan. So gaskiya na yi editing ɗin wannan namijin kishi, gaskiya ban samu wani ƙalubale ba, alhamdulillah daidai gwargwado, kuma gashi an zo yanzu ana nuna shi a sinima. So alhamdulillah gaskiya ya karɓu sosai, ya inganta sosai, abinda muke fata Allah mun gode maka. So gaskiyar magana fim ya yi kyau sosai, alhamdulillah. A matsayinka na mai tace fina-finai ko kuma a ce mai haɗa hotunan fim, yaya ka ga wannan namijin kishin da sauran ayyuka da ka saba ya baya? To gaskiya na ɗan samu bambanci sosai a wannan aikin, saboda gaskiya wannan aikin an tsaya an yi aiki sosai kuma an inganta shi, an ƙayata shi sosai, gaskiya sosai har ga Allah aiki ya yi kyau daidai gwargwado, kuma ga shi yanzu ana haska shi a sinima, kasancewa yanzu ana sai da tiket, kuma kasancewar haka har ya tsabaragen ingancinsa da mutane suka gani sun zo, tiket ya ƙare, yanzu ana tunanin cewa dole sai gobe, kuma ga mutane da yawa a tsatsaye suna nan ba su shiga suka kalla ba. Su insha Allah fim dai yayi kyau daidai gurgudu, alhamdulillah. Kasancewar fara haska fina-finan Hausa kusan a ce sabon abu ne da aka fara yi a masana'antar Kannywood. So a matsayinka na mai tace hoto wadda aka fi sani da edito, wannan fim na namijin kishi shine fim ɗinka na farko da a cikin wadda ka tace hoton su aka kawo su sinima, ko dai ba shi bane? A gaskiya ba shi bane, na yi fina-finai da yawa, so akwai su da Halima, sannan akwai Burin Duniya dai da sauransu, gaskiya duk an ka kawo su sinima, kuma har ga Allah aiki daidai gurgudu, alhamdulillah mun gode masa. Akwai bambanci tsakanin fim ɗin da za a kalle shi a ƙaramin akwatin talabijin da kuma wannan da za ka ga a babban allo ake haska shi, kusan a ce ya ninka faɗin fuskan talabijin, ya fi a ce sau 20 ma. Akwai wani abu da ake yi ne wadda in a iya CD za a fidda fim da kuma in a sinima za a kawo, kasancewa akwai wani abu da za ka iya ganin cewa in a CD ne sai ka ga hoton ya yi kyau, so in aka zo kuma akan allon sinima ne na majiki sai ka ga hoton masu ma yana da kyau. Aiki ɗaya ake masa ko kuma aikin kowanne daban-daban? Gaskiya ba aiki ɗaya ake musu ba, especially akwai wani abu da muke kira exporting. Idan ka gama tace hoto, ka gama sa sound da waye da sauransu dai duka, so akwai wani abu da muke kira exporting, wato lokacin da zaka haɗa aikin gaba ɗaya kenan, gaba ɗaya completely ka dawo da shi guri ɗaya. Yanzu kaman ka yi tuwo ne, a ce ka gama shi, ka yi ruɗe, ka yi waye duka completely. So yanzu a wannan lokacin akwai wani settings da muke yi in muka tashi exporting ɗin, normal akwai na DVD, sannan kuma normal akwai ƙarfin hoton quality na sinima. Yanzu in ka ɗauko hoton normal exporting da zaka yi, wadda za ka fidda shi gaba ɗaya, ka fidda shi kaman na normal CD da ake bugawa, su ka kawo shi sinima, gaskiya bai zai kallu ba, saboda ƙarfin hoton ba ɗaya ba ne, su dole kowanne nashi da bambanci gaskiya. Wani irin ƙalubale kuke fuskanta a irin fina-finan da za a kawo su sinima? Wataƙila ko lokacin ɗaukan wannan fim ɗin tun daga abun da ake shiryawa dandali ba ɗauke su yadda kuke so ba, ko kuma an ɗauke su fiye da haka, wani irin ƙalubale kuke fuskanta? To gaskiya ƙalubalen da muke fuskanta a wannan lokacin, ba za mu ce za mu yanke hukunci daga lokacin da wannan abin ya faru ba. Za mu zo mu zauna mu kira director, mu zauna mu yi shawarwari me ya kamata a yi kaza, sai a haɗa kai, biznillahi sai kaga an samu mafita akan wannan ƙalubalen. Ka ambaci director, dama ina so in maka wata tambaya, shin wani irin aiki kuke yi wadda za ka ga a matsayinka na editor mai tace hoto, kai kake tsara yadda za ka ajiye kowane hoto a mazauninsa, ko kuma da kai da director ne zai ce ajiye a nan, gyara a can, gyara a can? To gaskiya ka san akwai wani abu da ake kira yanka hoto. In yanzu ina yanka hoto ba director ba sai ya zauna ba, zan iya yanka hoto na in zauna na yi arranging, na yi komai da komai. So continuity shi zai zo, za mu zauna da shi mu jera film da script ɗin labarin kenan. Idan muka jera shi sai in kira director sai zo mu zauna sai mu fara polishing. Abinda ake nufi da polishing watan gyara, inda yayi, inda bai yi ba a cire a sa can, a cire a sa can. To gaskiya ba ma yin abun kawai kai kadai, to ba zai yi a ce za ka yi shi kai ɗaya ba,
to so dole sai da director, saboda director shi ya san me ya dauko maka a can tun wajen shooting. To kaga muka zo sai mu haɗa kai da director sai a yi abin da ya inganta. To Ahmad Eti mun gode sosai. A ƙarshe maki nawa zaka ba wa wannan fim ɗin namijin kishi da sauran fina-finan da ka taɓa editing ɗinsu? Gaskiya namijin kishi na ba shi 100% gaskiyar magana, saboda gaskiya namijin kishi ya yi kyau kuma labarin ya inganta sosai. So mun gode sosai.